Masu sauraro sallama da fatan kuma ana cikin koshin lafiya. Hassan barka ne ke muku lalle marhaban a cikin shirin namu na wannan lokacin. To shirin shirye-shiryen da muka yi dauke da za su zo muku ne bayan na fara da karanta muku labaran duniya. To da farko ga muhimman kanunsu. Sojojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar sun sha alwashin tuhumar hambararren shugaban kasar Muhammad Bazoum bisa laifin cin amanar kasa. A Iran an tafke mutum 4 da ke alaka da harin da aka kai a yankin Shiraz. Rikicin kabilanci ya yi sanadin mutuwar mutane akalla 50 a kudancin Sudan. To yanzu ga labaran dalla-dalla. Sojojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar sun sha alwashin tuhumar hambararren shugaban kasar Muhammad Bazoum bisa laifin cin amanar kasa. Wata sanarwa da kakakin sojojin kasar Amadu Abdurrahman ya karanta a gidan talabijin na kasar ranar Lahadi da Maraice ta ce za a tuhumi Bazoum da babban laifi na cin amanar kasa da yin kafar ungulu kan tsaron cikin gida da kuma na wajen kasar. Sanarwar ta kuma ciki shugabannin kungiyar kasashen raya tattalin arzikin kasashen yammacin Afirka ta ECOWAS ko kuma CEDEAO bisa sanya takunkumai kan jamhuriyar Nijar da barazanar yin amfani da karfin soja kan sojojin da suka kifar da mulkin demokradiyya ta Bazoum ranar 26 ga watan Yuli. Kungiyar ta yammacin Afirka ta umarci dakarunta su kasance cikin damara domin maido da tsarin mulki a Nijar nan ba da jimawa ba, ko da yake ta ce za ta bi hanyar diplomasiya don warware rikicin. Wannan sanarwar dai na zuwa ne kwana guda bayan da wasu fitattun malaman addini daga Najeriya suka gana da jagoran masu juyin mulki Janar Abdurrahman Chani, wanda ya amince ya zauna kan teburin sulhu da kungiyar ta ECOWAS. Hukumomi a yankin Shiraz da ke kudancin Iran sun sanar da cafke mutum 4 da ake zargi da hannu a harin ta'addancin da aka kai a Hubaran Shah Cheragh a yammacin jiya Lahadi. Hukumomin shari'a a yankin sun ce ɗaya daga cikin maharan da suka buɗe wuta kan masu ibada a cikin hubbaran an kama shi ne nan take, kuma ana yi masa tambayoyi kuma ana gudanar da bincike a ɗaya ɓangaren. Tun da farko dai shugaban ƙasar Ibrahim Ra'isi ya umarci ministan harkokin cikin gida na ƙasar Ahmed Bahidi da gwamnan lardin Fars Muhammad Hadi Imaniye da suka gaggauta gudanar da bincike domin zakulo waɗanda suka kai harin tare da hukunta su. A cikin kiran wayar tarho daban-daban, Ra'isi wanda shine shugaban kwamitin koli na tsaron kasar ya buƙaci jami'an biyu da su tabbatar da cewa an kula da waɗanda suka jikkata. Akalla mutum ɗaya ne ya yi shahada, sannan wasu 8 suka jikkata a harin ta'addancin da aka kai a hubbaran na Shah Cheragh da ke birnin Shiraz na kudancin kasar ta Iran. Kafofin yaɗa labarai na kasar sun rawaito cewa wasu 'yan ta'adda biyu ne suka kai harin a jiya Lahadi. 3 daga cikin waɗanda suka jikkata a harin na cikin mawuyacin hali. Ƙungiyar ta'adda ta Daesh ta ɗauki alhakin kai wannan ƙasamin harin. To labaran duniyar na fito muku ne daga nan Radio Hausa VOH daga birnin Tehran. Sojojin ruwan Morocco sun ceto bakin haure 130 'yan ƙasar Senegal. A jiya Lahadi ne kamfanin dillancin labaran MAP ya rawaito cewa sojojin ruwan Morocco sun ceto 'yan tirani na 'yan asalin ƙasar Senegal 130 a gabar tekun Atlantika kusa da birnin Dakhla. Rahoton ya karar cewa wasu jami'an tsaron ruwa na kasar Morocco su ne suka tsare jirgin a lokacin da ya taso daga tashar ruwa ta Fas Boye da ke kasar Senegal a arewacin tsibirin Kanari na kasar Spaniya a tekun Atlantika. Har ila yau a ranar Lahadin tsibirin Kanari ya ba da sanarwar cewa jami'an cetonsu sun kama wani kwale-kwale tare da ceto mutane 53 da ke cikin jirgin a gabar tekun Fuerteventura. An samu karuwar shigowar bakin haure 'yan Afirka ta hanyar kwale-kwale zuwa tsibirin Kanari na kasar Spaniya a cikin watan Agusta saboda kyawun yanayi. A Sudan mutane akalla 50 ne aka sanar sun rasa rayukansu a wani rikicin kabilanci da ya barke a kudancin kasar. Jaridar Sudan Tribune da ake wallafawa a kasar ta bayyana cewa rikicin kabilancin ya barke a Niala, babban birnin kudancin Darfur, jiya Lahadi, wanda kuma ya sanadin mutuwar mutane kusan 50. Rahotanni sun bayyana cewa a ranar 11 ga wata ne wasu kabilun yankin guda biyu suka gwabza fada kan dabbobi, wanda ya sanadin mutuwar mutane akalla 47 kawo yanzu. Shaidu sun bayyana a wata hira ta wayar tarho da wakilin kamfanin dillancin labarai na Sinhua cewa
har yanzu ana ci gaba da gwabza fada da makami, kuma mazauna birnin Nyala na tserewa. Galibin waɗanda suka jikata na cikin mawuyacin hali sakamakon rashin samun kulawar jami'an lafiya. Bugu da ƙari, kuda a jiya ma sojojin Sudan da dakarun kai ɗaukin gaggawa sun ci gaba da gwabza fada a Nyala da Khartoum, babban birnin ƙasar. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan.